ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Baba ka tsaya ka kalla. To dai jama'a, inda ranka kashi a kallo, shahararrun jaruman nan na Kano wato jaruma Rahama Sadau da kuma jaruma Hadiza Aliyu Gabon suna taya murnar zagayowar watan azumi wato Ramadan Karim. Jaruma Rahama Sadau ta fara nuna farin cikin ta na zagayowar watan a shafin ta na Twitter a jiya da daddare. Shi da post yanzu ya kake yankido MT bugo duka muzo in nazo gurin ta cika san ido. Ita jarumar ta ce Allah ya sada mu da alkhairin cikin wannan watan. Dan Allah kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar liking ga wannan bidiyon. Mun gode. Jaruma Hadiza Aliyu Gabon ita kuma a shafin ta na Instagram ta wallafa inda take cewa Allah shirya mana zuri'a mu. Dan Allah kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar liking. Mun gode. Kashi muka diba yanzu ga mu aka duba showing the floor in ta ganni ta duka fresh cheese overdose su muka tara fada da ni kin jikar da ki fara ton nigga fresh ta ganni ta kara yanzu ka kashe ta banni na tara to amma kika mun haka ko ki tuna kun ya jaki kin haka ko bad guy ta mun muna haka ko aba ta gano kido na sama ko itach ta girma kamar ta fashe fresh itach